biyar idan ATM machine da kai amfani da shi ba na bankinka ba ne ba. Misali kai customer ɗin GT Bank ne, to idan ka zari kuɗi a ATM machine na GT Bank ba za a caje ka ba. To wannan sabon tsarin abin da yake bayani shine kamar haka. Idan ka je ka zari kuɗi akan ATM machine wanda yake na bankinka, wato ana ce masa on us ATM kenan, banki ba za su caje ka ko da ƙwandala ba. Idan kuma ka je ka yi amfani da ATM machine wanda yake ba na bankinka ba ne, misali kai customer ɗin GT Bank ne, sai ka je ka yi amfani da ATM machine na Access Bank, to za a caje ka. Charges ɗin kuma nau'i ne guda biyu. Cajin farko ana ce masa not on us ATM, wato kai katinka na GT Bank sai ka je ka yi amfani da ATM machine na Access Bank, kuma ATM ɗin yana Access Bank ne, ka je ka